A matsayina na ɗan sandan ƙasa da ƙasa, na yi alƙawari zan kare kajin gidanmu, agwagin maƙotanmu, ɓarayin waya, ɓarayin kaji, yayin da zan za kenan. Allah ya koro mai gyaɗa. A ke Baturiya? Na'am. Me ya faru? Saurayina ne ya ce baya so na. Wa alaikum salam. Ina kwana. Lafiya. Ni ka wurin ka ne su. Ba na ce kace ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba. Na ce ina son ka. Ke fa tun ranar farko fa na gaya miki cewa ba na yi. Ba ana son gannan. To ana so dole ne. Abin da za ka gaya min kenan. Na gaya miki. Ai bai kamata ka gaya min wannan kalmar ba. So ce fa ta ka karta. Kina nema kiman kuka. Ba dole in maka Daya. In dai haka ne na ji. Amma akwai sharuɗa. Akwai sharuɗan da zan indiya maki. Kina ji na? Ina jin ka. Sharaɗi na farko ba na da waya. Za ki canja min wata. Na ji. Na biyu, ɗan zaman banza ne ni ba na da aikin komai. Duk wata za ki riƙa man albashi? Na yi. Sannan kullum za ki riƙa yau girki mai shegen daɗi kina kawo a ɗaki. Na yi. Da Allah. Allah. Wallahi na yi. To in dai haka ne ai zan yi ƙoƙari jajirce ba zuciya ta haƙuri ka dage wajen ganin cewa ta ƙi son ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka ce ba ka so na? Da bai kamata ka gaya mu wannan kalmar ba. La ilaha illallah Muhammadu. Ina. Ba ka so na. Ware ko zan halwa ki ce mana. Bai kamata ka gaya mu wannan kalmar ba. An gaya La ilaha illallah. Ko da warwar to wannan yan soyayya ma zan yi da ke ai ba zan ji daɗi wannan gura uban nan. Ba ta jin haƙuri wallahi. Wannan gura ani wannan ba san I love you ba. Kai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? Kin ga mai kina da yaya ɗan sanda? Bai sani ba. Shi ne na zo yanzu ka maka ƙaransa. To kin ga kwantar da hankalinki. In kina wannan kukan kin san me kike tuna mun? Kina tuna mun lokacin da muka yi yakin kwatan yancin ƙasa. Ni da Gandi. Kin san Gandi family ɗaya muke da shi, uwarsu ɗaya uban shi ɗaya da ni. Shi ya India ni ne wa Najeriya. Wallahi kika wannan kukan tuna mun da lokacin kiki. Amma ki kwantar da hankalinki. Yanzu za mu je gidansu. Ban kawai zan sa a gidansu ya tashe su gaba ɗaya. Kai ni fa ina son shi. Tabbata kina son shi. Ina son shi. To kin ga mu je ki nuna mun gidan nasu. Yayi fa ina son shi fa. Mu je ki nuna. Ai dai dan daidai ne ba wani kato bane dai ko? Ba wani hamuki bane. Dan daidai ne. Mu je. Ga gidan nasu. To mu je. Assalamu alaikum. Ba na ta kace ƙara zuwa ƙofar gidan ba. Ware ko ummati. To ya za ka ce mai in ware? Ka ga ma. Ba ka tunanin wani ya zo ko wata ta zo ta yi maki? Allah ne. Kallon kwallo na zoyi wasan madari da ba. To me ɗakin ma ba ta nan ta fita. Ka je kai shop a wayan ka mana sai ka kalla. Ya da dai ka banni dai na yi kallon nan anan dan na fi jin daɗin kallon nan wuri. Gaba ɗaya sai a hankali da wai kina cewa wani ba za ki samu zuwa ba sai jibi. Ni ina zan iya bari sai wani jibi. Ba za ka gani ba. Ce sa kawai na gaya maka haka yanzu ɗin ma kawai na ɗan yin abin da na ɗan yi ne. Amma ni gaskiya dai awa kuɗin nan ni ya mun kaɗan wallahi. Haba baby kwantar da hankalin ki mana wai tsoron me yake ji na ce ki saki jikinki cikin a sake yake yawa ka san wani abu cikin na ka gaskiya bai kwanta da ba ka tunanin wani ya zo ko wata ta zo ta yi maki kamar ya ba abin da zai faru ki kwantar da hankali ko ba ni na ga miki ba ka tsoron matan ta dawo ya za a yi ta dawo bayan ta ga ta fita ba dan Allah ne
ce waye ke mun da sakura wannan lafiya ya kallon kwallo na zo yi wasan madari da ba to me dakin ma ba ta nan ta fita ai a dadi kenan yaya dama ta kura mun dake yaya ina kallo to tana takura maka in tana takura maka yanzu naira 100 da zaka biya ka je gidan kallon kwallo shine ba aka biya ba yaya garin ne an shiga na zabal sai a hankali wallahi wa Allah dan wannan ne kanka da mun gashi a ka je ka ya da dai ka banni dai nayi kallon nan anan dan na fi jin dadin kallon nan wuri ka je kai shop a wayan ka mana sai ka kalla ya wannan gaba ɗaya dai ka je kawai na ba ya dama da kai maganar da nake so maganar da za ku yi da kai yanzu ba zan samu ki ba saboda yanzu ni kai na a gudu nake jira na ake yi fita zan yi yaya na wanta kuma ta aiko ni gunta na ne ka san maganar kuɗin makarantar ka je zan zo to na ce lezanin nan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Jibrin Usman Maku wanda kuka sani da dan nufawa jarumi a masana'antar mai gana team. Ina masoyan mu da ke fadin duniya gaba daya. Ku shiga YouTube channel din mai suna Dan Nufawa TV domin kallon sababbin comedy buwai da muke ba ku dariya da nishadantar da ku kuma za mu ci gaba da nishadantar da ku. Ni yanzu roƙon da nake so in ba masoyan mu da ke fadin duniya dan Allah ku daina mun flash.